sai na har abin da kai kallo suka ce ku mai sana'ar ku sana'a ba a cikin kwana 5 ba za ku nemi abin da za ku ci wata ɗaya ba shi ne sa muka ce ranar Lahadi za a yi ajo na yara ko muka ce duk wani yaro da mai kira wajen bansa ba ya koma gefe ba mu wuri ba magana kama da bai kowa ya kai ka bari mai kira idan maza idan yaran za a yi kaɗai a tashi a yi yaran kaɗai a tashi yanzu an yi da wani gobe kenan wannan shi ne na 8 an yi kisa 4 to yanzu muna kiran ɗan daba saiwa garkuwar shagon gwangwan to kula uban nan kai kai da biru kai kasarauki tuye kasarauki da kula uban nan kai dala da kula ba kasaran la ilaha illallah ya kusa waduwa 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 wallahi wallahi ya kusa waduwa ya kusa waduwa la ilaha illallah dala da tada kasaran da kula ba kasaran da kula ba kasaran tuye hadi ya gati wallahi kula uban nan kai ka da wani biyu ko a jan kasar da ne sana da yaƙi ba fa